Baba ta Gashuwa. So daɗi kusa na yi fice dace kan soyayya ta gaskiya. Nazari ba abin da ya kai so daɗi kusa na yi fice dace kan soyayya ta gaskiya. Ni dace da masoyiya ba ta sakan fishi har kullum ce kika zan mai rarrashi. Kin koya mini soyayya ta ne da armashi, kin zana mini na ga salon da akwai armashi. Zan fahari da ke a fagen so kin ji yar uwa, na gode wa Allah na samu so na gaskiya. Sanda nake miki zuciya ta rike, ba zan iya rayuwa da watan ki bane dai sai da ke. Duk daɗi duk wuya duk a cikin so zan haƙuri da ke. Ni zan iya ba da rai da jiki na dan fansa da ke. Sai yar asali wa zai miki gori sanki na rike, inda kike ni ma sai an hange ni na tsaya.